sunanka? Eh. Na? Aifa. Eh? Eh? Mara na gona a kashe shi yalo dan boko ne. To ni ba sai na faɗi ba, kowa duniya ta sani wanda aka fi sani da kacallar turji wanda suke kira kasur gumin dan ta'addan nan dai shi dai ne hayo waje da yake dan magana nan wajen. Nan mai gida ne, nan mai gidan turji ne. To me sunan? Mai gidan turji baleri. Daga ina? Baleri fa kai. To. Gudun na fin ita. To. Tarwan da kowaye kai. Ni suna na Kacalla Turji birnin Fakai wanda aka kajin jami'an gwamnati da talakawa kowa suna faɗin dai gashi nan dai. To shi dai ne Allah ya haɗa ka da shi kai ma. Akwai takardar da take yawo wadda akan ce ka rubuta ma emia da gwamna da kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari. Me gaskiyar wannan takarda? Daga wajen ka take? Lalle takarda haƙƙon waje na ta fita. To me dalilin yin wannan takarda? Dalilin yin wannan takarda saboda ganin ni rayukan da ake kashewa na mutane, sai a fito mutane waɗanda ba su san kan yanayin abin da ake cikin ƙasar ba suna fitowa kafafen yada labarai suna cewa sun fatattake mu saboda haka ne ga rayukan talakawan da ake kashewa ana yi masu ƙarya ana cewa an fatattake mu an yi menene, saboda haka ne tausaya ma rayukan da ake kashewa tsakanin ƙabilar Hausawa da ta Fulani. Saboda hakan gani ceto ya kamata mu duka mu haɗa kanmu mu zauna lafiya mu hidda batun siyasa cikin harkar zaman lafiya. Ka yi magana siyasa, akwai siyasa a cikin wani al'amarin ne? To haka muka fahimta mu ma dai. Ta yaya? Saboda inda ba siyasa ai rayukan mutane ake kashewa. Saboda inda ba siyasa rayukan mutane ake kashewa da ba a bambanta kabilun Najeriya, in tsaro za a yi za a tsaya ɗauki duka kabilun Najeriya a tsare su tsakani da Allah da ya halitta shugabanninmu. To sai aka sa harkar siyasa ka ga dole a samu bambancin rayuwa, shi yasa muke zargin siyasa ta shiga. Bambantawa? Akwai kamar irin yanzu misali kaga ai ga munan Fulani yanzu kaga kamar ku yan jarida duk rahoton da kuke yi ba mu taba jin kun ba da rahoton cewa an kai muku korafin cewa an je an wa Fulani kisan kiyashi na an kashe sunan an yanka suna an toye su, ba mu taba jin kun wannan rahoto ba. Kaga tun nan akwai irin wannan abubuwan da ake samu ne? To bai yiwa aya ce mutum biyu suna faɗa kullu a ce mutum guda adda nasara shi bai kashe shi ɗaya ke kashewa kai shi bai a kashe. Kuma abin da ya faru a Najeriya kaga ba boyayye bane, ba sabon abu bane, mun faɗa ma hukuma mun faɗa ma duk wani wanda addare mu gaya ma kuma kowa ba mu ga abun ya canza zane ba, shi yasa muka zargin harkar siyasa ciki. A baya akwai ma a ce ko a zauna lafiya a yi sulhu a nan musamman a Zamfara, kuma kai ma ka shiga cikin irin wannan amma sai abin ya zo lalace. Me ya faru? Abin da ya faru daga cikin alƙawla hudanda su shugabanni ne, mu ya kamata mutane ne hudanda ya zamana kowa ya san yadda muke ba mu cewa alƙawalin da muka ɗauka garanti akwai wahala gare shi, amma su ma shugabanni ne kaga namu ya kamata su lallabe mu a hankali mun fara ɗaukar yan uwanmu suna ba da makamai ana zauna lahiya, kuma gwamnatin daga baya ta zo ta juya mu na baya ta sa su kai ta kashe mu. Wani alƙawla ne aka yi ba a cika ba? Alƙawlan da an kai ma ba su ƙyarguwa, in fara ƙyarga ma sunan kai ma sai ka ce subhanallahi. Gara mu yi abin da a gaba gari ne yanzu. Idan za su iya cika wanga alƙawali na biyu wanda za su sake mu na mu gani. To yanzu meye ne alƙawalin da kake so a yi muku? To alƙawalin da muke so a yi muku kaga duk ɗan Najeriya ne. Kuma da Bafulatani da Bahaushe da Bayarabe da kowane dai kabila a Najeriya da ɗan Najeriya ne. To sannan akwai ƙungiya ta sa kai, kowa ya sani ƙasar ga ita muka fara faɗa da ita, abu ya zama kamar gwamnati ta shiga. Inda gwamnati ta bi a hankali ta tsame masu wannan abu ai kaga abun bai kai haka ba. Saboda ƙungiya ce ta sa kai, ba gwamnati ta kafa ta ba, ita ta kafa kanta
a zo a kamo wayan daga ɓannar gona a kai shi ga mai gari kaza a hada da DPO kaza na ƙauye a zo a zame tara wadda bai yi ba. To daga haka mu kuma mutanen musu na Tomzora suka fara ɗaukar makami ɗaya. Daga nan gwamnati mai ta yi sai mutanen ga sai suka mai da ƙungiya ta sa kai suka rubuta suka aji, sai ka isko mutum ga gari shi a shugaba ya mallaka ma ɗiyan talakawa kowa da mahaukaci da mai hankali da mashayi kowa bindiga. Ya za a yi a ce duk sun sun yi hukunci daidai. Kuma jami'an tsaro na Najeriya muka ga sai su kamo mutum gabansu su yanka. Don ni in fara gani an yanke mutum na ji kasuwa shinkafi, ni ga 'yan kakai sun kamo mutum sun mai sai gehen kara sun yanki. Yaushe ne wannan? To kasan ni ban yi karatu uku ban aji shekaru ga kaina ba irin lokacin za a yi shekara nawa nake yi, amma za a kai kusan shekara 7 shekarar sa kai ta farko. Shi emiyan shinkafa ya lokacin kai ka dau bindiga? Niya a ni ba ni bindiga, sannan kowa ya sani ina zuwa kiyo ne, ina in babanmu ya zai kai saniya kasuwa in je in kura mai in kai mai kasuwa a sai kat, kuma in sai kat daga nan sai na kawo gidan kohar garka emiyan yau gida da malici. Shi ya sani ba yanzu ya sani ba, kuma ya sani ko ce mai an kai turji da zai yi sata sai ya ce ƙarya ne, saboda waɗannan fulani ba sai haɗiya barayi. Amma saboda shi abin da suke muna ya cutura, saboda ya cutura lokacin da aka ji ana hudannan abubuwa shi gaban shi shaida ne, aka kori shanunmu sun kai saniya sama da 1000, aka bi ta magarya da su, aka bi ta yan biki da su, aka je aka kai su zurmi gaban emiyan zurmi, sai da suka yi sati 2 saboda saniya 1000. Sai rana sai da aka kashe muna kanne guda 6 kanne, wasu 'yan yara ba su wuce haka ba. Yan sa kai suka kai su gaban emiyan zurmi, aka kai su da emiyan zurmi kuma aka koro su aka kai su maradin, suka kwana 9 maradin. Uwaye mu ba kotun da ba su shiga ba su samu shanunsu bane. Suka kamo kanin mahaifinmu suka sa wuka suka yanki shi, suka hada da 'yan sa kai suka kamo shi suka yanki. To ina za ka je ka kai kuka kai talaka? To amma ɗaukar bindiga kana ganin shine mafita? Ɗaukar bindiga gare ni shine mafita, saboda na je ga magabata na sun maimakin su kare ni ba su kare ni ba. To kaga sun ce in je duk abin da nake iya wa in yi, amma da sun taimaka mani ya zai in je in ta kashe mutane haka ba ka'ida. Garin ku in kashin mutane daɗi gari sai mu kashe su. Wanda ya kashe muna mutane sai mu je mu rama, sai ka ji an ce ba mu da mutunci. Ai shi kanal mo shi ya fara fituwa ya ce fulani an ka fara zuwa kasuwa an kawa yankan rago, da aka je aka rama mi suka ce ai shi kwamishinan tsaro ne, ya kamata su yi gaskiya. To akwai ta nan magana kone mota ake sabon birnin Dussahi, duk rai ba rai bane. Ga zan baka shinkafi nan mahaifa ta take nan ni sani ina iya baka kwata guda 2 ta yankan mutane a Najeriya, kuma gwamnati ba ta san da wagga kwata ba, amma ni na san da ita saboda 'yan uwana ake yanka maza da mata wurin. Kuma nan duk kai kana magana da jami'an gwamnati baka taba gaya musu cewa ga wannan abin da yake faruwa ba? To mu mun sun doki saboda su adda ilimi Hausawa, ba mu da damar cewa ala dole in muka ga magana a je a kama Hausawa, saboda suke zuwa gidan rediyo su faɗi abin da suke so, su je su samu shugabanni su faɗa musu abin da suke so. Mu kuma kai da baka rubuta ko sunan ka wa zai zo ya zauna da kai ya hira da kai? To yanzu cewa idan an zauna da ku an amince da waɗannan sabon neman zaman lafiya da kuke yi, za ku iya cika alkawari kuwa? Idan gwamnati ta cika alkawali, mu da ma ba kungiya muke son mu kafa ta wani addini ba, ma'ana ba kungiya muke son mu kafa ta ƙasa ta mu ta kanmu ba wani abu ne muke son mu kafa namu na kanmu ba wata kungiya ta siyasa muke nema ba. Mu saboda rayukan 'yan uwanmu ne kawai muka ɗauki bindiga, yan ba kashe muna rayukan 'yan uwa haka kawai za mu je mu samu mutane mu ta kashe su don dai ba mu da imani, don dai ba mu san Allah da ya halicce mu ba.